Shin ko kun san cewa za ku iya kallon videos kuma ku samu kuɗi? Yes, normal videos wanda kuke kalla a TikTok, ka kalla ka ji nishadi kawai ka yi scrolling sama, ka yi scrolling ƙasa, ka kalli wannan bidiyon just kana jin nishadi wanda ba a biyan ka ko sisi. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ka kana kallon irin wayannan bidiyon kana jin nishadin, and then kuma ana biyan ka ta hanyar kallon wayannan videos din. Normally kamar yadda na faɗa muku yanda kake kallon videos a cikin TikTok, duk bidiyon da kake gani a TikTok haka za ka ga wayannan videos din duka a cikin wannan site din da zan nuna muku yanzu a cikin wannan bidiyon, and then kuma a biya ka. Wanda a kullun zaka na iya making da kan $10 zuwa sama ko kuma ƙasa depending da yanayin yanda ka ba wa abun muhimmanci da kuma videos din da ka kalla. So it's depend da kuɗin da zaka samu a cikin wannan site din. So abinda kawai kake da bukata domin ka fara making kuɗi a cikin wannan site din shine smartphone naka, sai kuma internet connection, sai kuma ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So before fara bidiyon, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, kar ka manta da subscribe ma wannan channel, kai like ma wannan bidiyo, sannan kai share din sa, and kar ku manta da join na Telegram community dinmu da kuma WhatsApp group dinmu. Zan aje muku link din su a description na wannan bidiyon. So kai tsaye da ka shigo cikin Play Store zaka dauko wannan app din mai suna Cheelee watch and get money. So kamar yadda kuke gani, so gashi wannan shine application din. So idan muka dan yi kasa a nan wajen za ku ga sama da mutum miliyan 5 sun yi downloading wannan application din, wanda idan muka duba a nan review kuma wanda irin suke magana akan application din wanda suka yi aiki da shi, za ku ga wajen kusan 90% wanda suka yi amfani da wannan application din suna rating, suna bashi 5 star. Kamar yadda kuke gani 5 star suke bashi, wato suna jin daɗin application din. So kun gane wannan inda application din baya da kyau za ku ga wanda suka yi aiki da shi suna faɗa. So gashi nan duka za ku iya zuwa ku duba review akan wayanda suke amfani da application din currently suke making kuɗi a cikin wannan application din. So kai tsaye bayan ka zo ka yi install ɗinsa a cikin wayanka, so kai tsaye already ni yanzu na yi install din na. So da mu shiga kai tsaye cikin application din na muku step by step yanda yake. So after mun shigo cikin application din kamar yadda kuke gani zaka dan jira shi a bude, wanda kamar yadda na faɗa muku normal video za ku gani. So za ku ga kun gani, so normal wayannan videos din za ku ga kuna ganin irin su a TikTok normal, kun gane. So yanzu me da min, so yanzu bar na wannan na kashe murya so saboda copyright. So after mun yi reducing murya, so abinda kawai zaka yi, so da ka ran zo bottom da ka saka n din nan. So idan muka zo za ku ga gashi nan, so already kun ga za ka zo ka yi sign off a cikin wannan account din. So already account din ne sauka, so zan sake login din. So za ka iya login ba email ko kuma kai tsaye kai login ta Google ɗinka. So ni yanzu bar na yi Google da bar na yi wannan da Google din account ɗina. Okay, so ni kai tsaye gashi nan na shigo kan account ɗina na Cheelee. So kamar yadda kuke gani after ka shigo iso, idan baka da account za ka yi sign off na account, za ka bude account, za su tambaye ka just da date of birth ɗinka da suna da simple abu ne dai, ba wani abu mai wuya. So za ka iya sign up ko da Google account ɗinka ko kuma da email ɗinka, so duka duk abu ɗaya ne. So after ka yi sign off kamar yadda kuke gani, so za ka danna bottom da aka saka n ɗin nan. So idan muka zo bottom da aka saka n, so kamar yadda kuke gani za ku ga nan, so duk wani dan karin bayani. So kai tsaye abin da zamu yi damu da wajen watch din nan, so anan ne zamu yi making kuɗi. So kun gani wannan box din, so na akwai bidiyon da na kalla, so yanzu zamu taba ya mu bude wannan box din. So after ka kalli bidiyo ne da su baka, so duk bidiyo idan ka gama kalla za su baka. So kamar yadda kuke gani kun gani 0.09 get coin. So yanzu mun kama wannan, so yanzu abinda zamu yi kai tsaye zamu yi kasa. So after mun yi kasa shi ma zamu sake neman wani bidiyo, shi ma mu kalle shi tun daga farko har ƙarshe. So tun daga farko zaka tsaya kalli bidiyon har ƙarshe. So ba lallai kowane bidiyo ka gani ba, just daga bidiyon da kawai kaga bidiyon da ya fi maka, kana bidiyon ya maka zaka yi tsayawa ka kalle shi. After ka gama kalla za su baka. So kun gani, so muna kallon bidiyon kun ga wani point ma ya taruwa yake yi. So haka abin yake. So yanzu bari mu kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. So idan muka kalla, so idan ka kalli bidiyo ba su baka ba, so zaka iya yin minimizing ka goge shi like this, sai ka sake dawowa. So zaka iya minimizing ka goge shi. So kun gani, so idan muka je bidiyo na gaba, so za ku gani idan muka gama kallon bidiyon, so normally yanda na faɗa muku dai
is like normal videos dai da muka saba gani ne. So kun gani so kun gani gashi nan sun ba mu box din. So kun gani $0.0048. so kun gani yawa okay, nan wajen glasses ne, so shi ma zan muku bayanin sa step by step. So kun gani wannan kamar yadda na faɗa muku normal videos da ka saba gani a wannan ba irin videos na damuwa bane haka. Normal videos wanda ka saba gani suke wannan ɗinka su da ka ta gani a cikin wannan site din, su da ka ta gani a cikin wannan app din, kana kallon video kuma kana making kuɗi kuma kana nishaɗantuwa da video din. Kun gane? So za ku gani normal videos daga sunan videos different videos duka za ku gani a nan wajen, duka za ku gani a cikin nan. And then kuma za ka iya zuwa ka buɗe account a cikin wannan site ɗin ka fara uploading video, saboda normally kamar yadda muka sani lokacin da aka yi na TikTok sai daga baya gaba ɗaya wasu suka zo kuma mutum tara followers ya ba shi wuya. So idan ka zo da wuri a wannan site ɗin za ka iya tara followers, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan wannan account ɗin kwata-kwata videos nawa na ɗaura. So gashi nan videos ɗin duka kun ga sun samu viewers, ga wannan ma ya samu viewers wajen 900, wannan 1,200, wannan 1,200, shi ma 800. So kun gani, so ba ma na wannan, so kun gana followers ma 41. So za ka yi amfani da wannan daman tun wuri, like in kai content creator ne ko kuma an yi lokacin da TikTok ya shigo baka nan baka sami followers ba. Na san followers yanzu yana wuyan samuwa ba kai tsaye ba. So kai tsaye idan muka zo, so a nan wajen ga market nan, so idan muka zo nan market, so nan wajen glasses ne. So depend idan ka siya glasses ga wannan na $6.18 idan ka siya za ana yanayin ad inda ake sama ka zai karu da ana sama ka ad sosai akan videos kana wace. But amma ban ce wani ya je siya ba. So in ka kana da ra'ayi ko kuma ka fara amfani da shi ka ji kana so za ka iya zuwa ka siya glass din, but for now ban ce wani ya je siya glass ba. So idan muka zo nan wajen end din nan, so kamar yadda kuke gani, so a nan wajen za ga enin ɗinka kamar yadda kuke gani. Idan muka danna nan wajen wallet din nan, so idan muka danna nan wajen wallet, so a nan wajen, so kun ga yanzu haka ina da $4.6 bayan kudaden da na yi making a baya. So yanzu for now da ina da $4.6 a cikin wannan site din, kuma just by watching ad videos. So kamar yadda kuke gani, so kudi na kai $10 zan yi swapping ɗinsa, zan cire in tura shi zuwa cikin wallet dina. ga nan external wallet kamar yadda kuke gani. So gashi nan zan yi converting ɗinsa in tura kuɗi na zuwa cikin any account ɗin da nake so na cire kuɗi na, zan tura kuɗi na, babu wani issue kamar yadda kuke gani. Haka kuma idan muka dawo wajen home muka dan taba sama nan, so ana wajen referral program, so zaka yi affiliate da wannan site din. So idan muka zo za ku gani invite friend to get money. So gashi nan idan ka invite mutum ya siya glass elementary glasses da ka samu $2 idan ka gayyaci mutum bot sai ya siya glass. So nan ma gashi nan smart glass, idan ya siya smart glass da ka samu $3. nan idan ya siya light glass da ka samu $6. gashi nan na karshe na legendary glass da ka samu $100 idan kai inviting wani bot sai ya siya glass before. So ban dai ce wani ya je ya siya glass ba, bot amma idan ka fara amfani da shi kaga normal yana maka aiki yanda kake so, kana making kudin ka, then in kaga zaka iya siya da ka iya siyan glass din da yasa ana sa maka ad sosai ne a cikin site din, a cikin videos. Kun gane, samun kudin ka zai karu. So ga link din ka nan zaka iya copy na link din nan, zaka iya gayyatan friends din ka. So duk wanda ka gayyata kamar yadda na faɗa muku ya zo ya sai any ɗaya daga cikin wayannan glass din, ga kudin da za a baka, bayan kuma kallon da videos da kana yi kana making kuɗi a cikin wannan site din. Haka kuma kamar yadda na faɗa muku zaka iya amfani da wannan naman ka zo kai creating account ɗinka ka fara uploading videos, ko da ma ba videos ɗinka ba zaka iya ɗauko videos ɗin wasu ka yi uploading a cikin wannan site ɗin, sun da wuri da ka sami followers sosai da sosai wanda za su bibiye ka before a ce mutane sun karkata lokacin kai kuma already ka tafi ka tara followers ɗin da za ka samu a cikin wannan site ɗin. Wannan kamar yadda na faɗa muku akwai suna da users da yawa, so tara followers a cikin wannan site ɗin ba zai ba da wani wahala ba, wanda ko videos ɗinsu idan kuka kalla za ku ga gashi nan
videos din suna samun viewers sosai da sosai. Videos din suna samun viewers, ba wai sabon application bane, kun gane, ba wai irin sabo bane like dai. So ana samun viewers sosai da sosai. So da ka yi amfani da wannan two methods din, ka zo kalli bidiyon ka samu kuɗi and then kai growing na account ɗinka, wanda idan kai growing na account ɗinka akwai opportunities na making kuɗi sosai da sosai. Inda account ɗinka ta girma zaka iya yin affiliate marketing da shi, zaka na iya promoting offers ɗinka da dai sauran abubuwa da yawa dai duka zaka na iya yi da account ɗinka, wanda kamar yadda na faɗa muku zaka iya ɗauko videos ɗin wasu ka zo kana posting a ciki, ka tara followers a ciki, ka zo kai promoting affiliate link ɗinka, CPA marketing ɗinka da dai sauran wasu abubuwa da duka zaka yi amfani da shi. So kun ga wannan akwai benefit sosai a kan wannan site ɗin idan mutum ya yi aiki da shi. So guys, anan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan kun ji wannan bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel, ku like ma wannan bidiyon, sannan ku share din sa, and kar ku manta da join the Telegram community din mu da kuma WhatsApp group din mu. Duka da muku da link din a description na wannan bidiyon, wato a ƙasa wannan bidiyon. And idan kun ji wannan bidiyon ku rubuta mana a comment section.